Amit Record. Alkawari ya tabbata nima idan da ke bana kula kowa. Tun da kin rike alkawari na har na yau tafiya na dawo kin tsaya da bakanki a kaina ni ma akan san ki an dana tarko babu mai canjin ra'ayina kin samu guri kin zauna a zuciya kuma kin bijina ni a gona kin zama laila ni majanin asalin so kauna kin tafi babu jira a garin so alkawari duka mun yi rikewa. Wani suna za ki kira ni ranar idan an kai ki gidana? Hobbina, yayana, in gaishe ka uban ƴaƴana. Wani girki za ki dafa min idan na dawo gun aikina? Sana girka abin da kake so idan da so in baka da kaina. Kin sa na jijjiri daga kaina idan da ke bana kula kowa. Sai godiya zan yi gun Allah shine za ya cikan burina. Aka ce na zan matar ka me za ka yo ka farantar raina. Zan ji da ke zan rayu da ke in baki kulawa safe da rana. So